saboda Allah. Wannan wace irin ƙasa ce? Yunwa ma kawai ta bi ta ishe ka. A ce ku zaɓi wannan, ku zaɓi wannan, a ce wannan mai gaskiya ne, shi ma kuma ɗin idan ka zaɓe shi gaba ɗaya wahala ta bi ta dame ka. Ni daga bana na daina zaɓe, babu wanda zai ƙara zuwa nan yau dare ni ya ce mu wayan zaɓe shi magana wai mai gaskiya tana nan. Haba da wanne za ka ji a ce kai nan, a ce kai nan. Saboda Allah ni abin gaba ya addabe ni. Na zan sa kaina talauci ya mun ɗaurin. Salamu alaikum. Ina Kai daura awo. Gaba ɗaya surutu ma kake. Malam Brema. Au kana jin ma da abin da nake faɗi. Mata ba abin da ban sani ba. Wallahi ina gaya maka gaba ɗaya na riga na rasa inda zan sa kaina ne. Idan zaɓe ya karato sai ka ji ana cewa wai muna da yanci. Muna da yanci amma yunwa ta riga ta yi mana mutane ɗurin azan kurun gogo. Na rasa ina zan sa kaina Allah. In ka bi can a bugi. Ga talauci ya ishe mu. Ga kasa babu abinci. To albihiranka. Daga bana na daina yin zaɓe ba